Salim Smart. Bana amsa kira. Me yasa baka amsa kira? Bani bakan soyayya. Akan me? Rai da zuciya ruhi sun zamo. Soyayya ka fada kenan. Ni ka jiki na bar miki sahiba. Salim Smart, so cuta ne. Idan so cuta ne, kice za ki zamar mini magani. Tunda kana son ta, ke kina son sa? Da akwai kauna. Kina kaunar sa sosai kuwa? Ka zama zaɓi na, aure gidan ka ne zan zauna. Salim Smart ta amince da kai. Ba abin da zan rasa a duniya, idan da kai zan rayuwa ta soyayya. Ba abin da zan rasa a duniya, idan da ke zan rayuwa ta soyayya. To dan yi murna mu. What?